DSS da suke bayar samun soja kuma ya sanda sai su nisa da wata. To amma ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rashin ladabi na tashi lalle wanda mutum ya asara duniya da lahira. Allah ka tsare. Saboda haka Imam Malik a cikin haƙƙin manzon Allah ko bai da manzon Allah girmamawa yake. Ina jin a dai wajen da sun yi wannan wata shekara malamai suna ta faɗe mun taɓa faɗe isar Imam Malik cewa a halalarsa da yadda yake ganin halalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi bayan gida a cikin da'irar garin Madina ba zai yi sata kalbi a cikin da'irar garin Madina ya yawo da shi ba cikin girma na manzon Allah ba zai hawo a cikin garin Madina ya yawo da shi ba cikin girma ga manzon Allah idan da za ka zo neman ilimin tsarki da alwala Imam Malik zai ba ka karatu ka tashi ka tafi amma idan da za ka zo ka ce na zo ɗaukar ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Imam Malik zai tashi ya shiga gida ya ce ka jira ya je canza tufafi da wanka ya sa fararen kaya ya yi rawani ya kawo turare ya sanya ya dawo har aswaki ya jaddada aswaki ya dawo ya zauna sai ci to bismillah sai fara ba da hadisin manzon Allah girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da cewa lokacin da za a yi wannan karatu da dukkanin ladabi da kwantantawa da girmamawa an tattaro hankali an zo an tada shi a wannan wuri ana jin kamar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan wuri tare da cewa akwai hadisi da ma na manzon Allah ko wanda yake cewa idan kai salati gare shi an kwanta malaiku za su ce wani dan wani wuri kaza ya yi salati kai ma ai maka salati Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu da salati saboda haka malamai suka ce girmamawa da dukkanin abin da yake na hitirari kasa da murya a lokacin da ake maganar manzon Allah abu na gaba sauraro da abin da yake na yawaita salati ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawaita salati ga manzon Allah idan kai salati ga manzon Allah umarnin Allah ka cika a cikin umarnin Allah sai Allah ya ce da shi da mala'ikunsa suna salati ga shugaba dan babban farin takada ku da kuka imani a nan ko da wani cikin musulmi da da'ira da yana ce akwai da'iratul mu'minina akwai da'iratul muslimina idan kana cikin da'iratul mu'minai aka ce to kai salati ga sayyidina rasulullahi Allah yana yi mala'ikunsa su ne idan kana cikin da'irar da ba ta mu'minai ba ka ga dama ka ga dama karkai amma dai ka sani Allah da kansa ya yi wa manzon Allah salati mala'ikunsa su ne to malaman su bai alumai sai suka ce to a nan gurin mai Allah yake yi gashi shi yana wa annabi salati ibada yake masa ko da yake masa malaman su kuma suna ce kawai a shigo a wuce a ta ba a bar gurin saboda me mu karatun ba zai buɗu ba Allah ya ce yana yi wa annabinsa salati Allah ne mai ke cewa a yi masa sallah a ambace shi a yi istighfar a yi zikiri la ilaha illallah a yi tasbih subhanallah duka a yi wannan yau kuma gashi labari ya ishe mu cewa yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati to sai Allah ya ce ga bushara ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kai wa annabi salati daya Allahu sallallahu alaihi wasallam wa Muhammadu sallim kai ma Allah zai ba ku malamai suka ce a wannan gurin babu wata ibada da Allah ya ce in kai zai ba sai salatin manzon Allah a nan gurin ne wanda ba su gane karatu ba a cikin littafin wannan imamu Aliyu al-Harazmi da jawahirul ma'ani da aka yi maganar salatin annabi na salatin fatihi mawduka sai suke ganin cewa a cikin kalmar da malami ya magana da cewa salatin fatihi yana daidai da darajar karanta Qur'ani sai suke ganin a'a ta aka yi yabi Qur'ani wanda ba haka bane rashin karatu ko ba da bai kawo wannan fahimta malami ya ce duk wanda
ya karanta salatin fati ma'ana irin ta ma'ana ta da Allah ya ce zai wa mutumin da ya yi salati duk wanda ya wa annabi salati Allah zai bai to da irin wannan ma'anar ta hanyar sufaye to da wannan tunda idan ka karanta Qur'ani Allah bai ce ga wani abu da zai ba da kansa ba wannan gurin salatin fati tana da yin Qur'ani ba da zahiri da ma'ana ba saboda me akwai gurin da ka karanta Al-Qur'ani ma zunubi za ka samu idan kana da jaraba idan kina haila idan kai salati kai kai karatun Qur'ani zunubi za ka samu ba ai amma lokacin da kake cikin wato ainihin janaba ko kike cikin haila za ki yi salati da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam babu komai babu kai a cikin haka to wanda sai malamai suke ta maganganu cewa salati manzon Allah salati ne ga baki ɗaya sa shafi da ibada ta Allah tabaraka wa ta'ala yake yi da kansa ba ko kai shi da malaiku su ne gara ma kai ka samu ladan Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace abu na gaba ladabi a cikin abin da ya shafi wato imani da matsayin manzon Allah akwai masu ganin cewa matsayin manzon Allah bai kai ba wanda matsayin manzon Allah ya kai ya fi inda muke tunani dukkanin inda muke tunani manzon Allah ya fi can duk inda za ka ga manzon Allah Allah yana magana kansa sai ya rama manzon Allah in ka shiga musulunci sai da manzon Allah in za a yi kiran sallah sai da manzon Allah duk abin da za a yi ibada sai da manzon Allah kuma shi kenan sai a ce to duk wani matsayi da kake tunani amma karkace manzon Allah dan Allah ne karkace manzon Allah Allah ne karkace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum bane ka tawaye bai daraja mutum ne amma laisa kalbashar ba da sauran mutane Imam Musayyib yake ce mana da abata ajal nasara fi nabihi kabar hadin kada ka fita abin da nasara suke wani a cikin hadin annabi Isa cewa Allah ne ko dan Allah ne ko kaza to kada kai irin wannan amma ko da irin matsayi ne ka kai manzon Allah ko wani iri kada kai da ce ga wani ne matsayi irin da manzon Allah wallahi babu shi ko wani ko da girman rawaninsa ko mai tsayin cebinsa ko mai girman babban rigarsa ko mai tsayin girmansa wallahi tallahi babu shi a ce ga matsayin sa irin na manzon Allah bai isa ba ko sufi ne ko shehi ne ko wali ne ko wani bai kai girman manzon Allah manzon Allah shi ne a kololuwa ta daya in ka ce matsayin Allah daga matsayin Allah sai matsayin manzon Allah sai ka san ko can kasa sannan ka samu wani mai matsayi wanda za a faɗo irin su annabawa musulmai da sauransu har a taho da sauran waɗanda suke wasu girma abun Allah har zuwa wanda mu ba komai bane abun Allah Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace manzon Allah a cikin hadisi yana gaya mana cewa ana sayyidu da Adam wa la fata ni ne shugaban yan al'ummar annabi Adam ba da alfahari to ka kaddara ma idan alfahari ne manzon Allah ba komai bane a cikin hakinsa to amma saboda a koya mana tawadi sai manzo Allah ya ce shi ne shugaban amma ba alfahari yake ba yana faɗe ne don kasantuwar matsayin dama can nasa sallallahu alaihi wasallam kamar da malamai suke faɗa tun a halin musulmi Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana haka lokacin da aka yi alastu bi rabbikum Allah tabaraka wa ta'ala yake tambaya shi ba ni ne ubangijin ku ba ruhin manzon Allah ya amsa da bala cewa kai ne ya rasulullah ya tabaraka wa ta'ala lokacin annabi Ibrahim yana gurin annabi Adam duka suna gurin wasu ruhi kan su wasu amsa ba sai ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa sako tare da cewa ne shi ne shugaba shi ya kowa sanin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi ne awwal mushrif awwal shafi ko awwal mushrif shi ne farkon wanda zai ceto a takaice isar da ta hadisin manzon Allah na ranar kiyama Allah ya gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
za a je ga annabi Adam zai ce wannan ranar matsayin ba nawa bane, za a je ga annabi Ibrahim ce matsayin ba nawa bane, annabi duk annabawa wanda ake ji masu matsayi annabawa ne a guda biyar za su ce matsayin ba namu bane. A tafi zuwa ga habibi, zuwa ga habibin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa manzon Allah da matirin yake mutu, muna zuwa zai tafi gaban Allah tabaraka wa ta'ala, zai zubi zai sujada, Allah zai ce irfa daga kanka san tambayi duk abin da kake so tun da an baka, duk abin da kake so wajen babin da ne tushen ko kace tuwon da ka ga dama. Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah. A ranar da annabi Ibrahim ina tun da rusul kwatanta a nan duniya ma Allah ya gaya mana wani ya zance da Allah kowa da wani matsayinsa a ba manzon Allah sun sanaba. Allah ya gaya mana shi ne mafi kolin daraja. Abu kuji saboda lokaci ladabi a cikin abin da ya shafi wato girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin raudarsa mai albarka shi ne kabarinsa inda yake kwance makamu shari. Matsayi da guri ne wanda yake mai matsayi a nan duniya, wanda maza da yake cewa bai da mumbari wa raudati ko bai da kabari wa mumbari raudatar da riyadul janna. Tsakanin kabarina da mumbarina maza da ce wani wadi ne, wani guri ne na aljanna. Allah ka kai wannan guri, ka kai mu ziyarci wajen Allah. Malamai suka ce wanda suka je ba mu je ba Allah ta sama, suka ce wani kamshi ne yake tashi a gurin kawai wanda Allah ne san da ina kamshi ne. To idan ka je wannan guri dukkan ladabi ana so ka yi. Wani ya zo gurin Imam Malik ya tambaye shi in je kamar manzo Allah alƙibla zan kalla ko kamar manzo Allah. Imam Malik ya ce to ina ne alƙibla? Za a ɗaukar nan a kan kana cewa ba za ka yi wata alƙibla. Ai manzon Allah shi ne alƙibla sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ce kana shi ne alƙiblanka. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana dukkan wani dan abin da muka taro da ne na zunubai da sauransu. Allah ya ce wa rawa kun zara mutum da wani ya mana kazu. Abusu ya wa fastaghfirullah wastaghfara lahu rasula. Allah ya ce wa wajadullah za a samu Allah tabaraka wa ta'ala idan kai sabo kai dukkan irin zunubin da kai ka tafi zuwa ka shafa shi manzon Allah ka je ka duba kanka kai gaisuwa kai sallama da manzon Allah kai ladabi kai salati ga manzon Allah. Akwai gaisuwa da ake idan an je ziyarar kabarin manzon Allah tana da hadisi sama daban-daban wanda ake so mutum in ya je bayan ka je ka kai da manzon Allah akwai sai yi Abubakar akwai sai yi Umar a gefen dukkanin girmamawa ka ɗauko ta ka karanta a wannan guri sannan ka ce ya Rasulullahi na kawo ƙarar buƙata ta gurinka ka nema abin Allah tabaraka wa ta'ala ya biya mu wannan buƙatar tawa wallahi Allah zai biya maka. Duk wanda ya ce maka shirka shi ne shirka, bai gane bai ce shirka ba. Duk wanda ya ce ma ba a yi bai sani ba ne. Allah ne ya ce a je a nema, idan aka nema Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah zai nema Allah ya yi ma in dai manzo ne. A cikin tafsirin Imam Ibn Kathir Allah ya ƙara masa yadda a tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya ya kawo kissa ta wani mutum da ya zo bayan ya karanta gaisuwa ga manzon Allah ya kai ƙarar buƙatarsa sai ya koma ya kwanta sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa damuwarka ga mashi ɗaya an yafe ta duk abin da ka zo nema an yi ma ko kuma ne ruwa ya cewa sai wanda yake zaune a gurin a kusa da shi bayan ya zo ya tafi sai mafarki cewa wancan da ya zo ya nemi wannan buƙatar tasa Allah ya gafarta masa Allah ya biya masa. Saboda haka an je ladabi ake amma zamani ya sa yanzu mun je shafa kuma wai hotuna ake ana bidiyo mutum hankalinsa ya tafi daga kan manzon Allah ya su billahi. Ina ma ka ga tsoron bidiyo ai ba ita kana da manzon Allah wai bidiyo me za ka yi
a nan wurin da kai kana yin wasa sai ka bata aiki ga ta nan a rubuce a kan gabar shabar manzon Allah an rubuta dukkanin ladabi yi a ciki Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace abu na gaba a rubuce saboda lokaci soyayya ta gaskiya ladabi a cikin soyayyar manzon Allah kar mu fake da soyayyar manzon Allah inda aikata sabo wallahi ba za ta amfana mana komai ba dan manzon Allah ya gaya mana a cikin hadisi ko da na Fatima ce Allah ya kara mata yadda ta aikata laifi kaza to manzon Allah zai zartar mata da hukuncin da ta aikata wannan laifi to kada mu yaudar kanku mu zo mu zari a gurin muna muni muna raye muna muni muna shigar banza muna muni muna ambato da abubuwan da ba su dace ga malaman mu a zaune shugabannin wannan kungiya ne albarka aikin ta kenan kullum ta inda ta je mawuyi a ƙarar kuskure ba wai dan cewa ana so sai dai kuskuren ba a'a da ba dan adam ajizi cewa ga wata gaba da aka samu aka si ta dan adamtaka a gyara za ka ga da yawa akwai hijaban da a makarantu ba su kuɗi ba kuma a gaban manzon Allah wanda Allah ya gargaɗi cewa a ga ƴan gidan manzon Allah matansa su dinga sanya hijabi su dinga shiga mai kyau kuma kai da kake na manzon Allah ke da kike ta manzon Allah wata ma da shashanci wani sha'ira ce amma sai ta sako da hijabi da bizi kuma bai maka da mutum wannan ba daidai ba ne ba su bai dace yana da kyau mu da a cikin soyayyar manzon Allah kada kana son manzon Allah ka cakuɗa ta da kazanta ba ta shiga cikin mai kyau don san manzon Allah sarki ne da tsarkakewa dukkanin aka san haka kazanta ce aka tsare a rubuce soyayya ta gidan manzon Allah wajibinmu ne yana cikin ladabi ga manzon Allah kada ka ɗauka ladabi ga ɗan gidan manzon Allah abin da yake a zamanance ƙauyanci ko ba wajibi ba ne a'a wajibi ne dole sanya gidan manzon Allah yana tare da soyayyar manzon Allah sanya girmama gidan manzon Allah yana tare da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka wajibin mu ne mu girmama su domin Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Qur'ani kowane annabi in ya zo ya isan da dawasa zai ce wa annabawa ba na zai ce wa mutanen da ya kawo sako ba na buƙatar komai da koko ba na buƙatar kuɗi ko wani gadon wani sakamako da manzon Allah ya tashi sai ce Allah ya ce da gaya musu kul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba Allah ya ce da gaya musu ba ka buƙatar komai daga gurin su sai soyayyar ɗan gidanka ɗan gidan manzon Allah soyayyar ɗan gidan manzon Allah ba shi ne shi an ci ba soyayyar ɗan gidan manzon Allah ba shi ne kaucewa da tabbatar manhajin manzon Allah da malamai na ahlus sunnati wal jama'ah soyayyar ɗan gidan manzon Allah wajibi dole ne ci da shi mutu kamar yadda Imam Shafi Allah ya kara masa yadda ya kawo cewa a cikin wani baiti da yake cewa wanda yake cewa ya adadin Rasulullahi sallallahu farqu min Allah fil Qur'ani akala yakum alimul faqr annakum man lam yusalli alayhi la salata la wa in kana rabbuhu bi ali Muhammadin falyashhadu saqalani al-irafi cewa ya koyi gidan manzon Allah san wajibi ne tilas Allah ya sauka a cikin Al-Qur'ani dukkanin wanda ba ya sa wannan ya zama to mara shirya sannan yake cewa salati ga yake da manzon Allah ma'ana gaisuwa karanta gaisuwa gare su wanda wajibi ne Allah ya sauka a cikin Al-Qur'ani yake cewa idan san yan gidan manzon Allah shi ne kasancewa mutum rafi ma'ana dai shi'a yace to ni ba na zama haka tare da cewa a'a shi ba haka bane da sanya gidan manzon Allah wanda shi ne kamar bayan Allah ne wannan ke abu da ba san sabon manzon Allah ladabi gare su ladabi ga manzon Allah domin su suka kawo sabon manzon Allah
da ba don sun kawo mana ba da ba za mu samu wannan wajibi ne sanya sahabban manzon Allah girmama su akwai ma hadisin manzon Allah da yake cewa dukkan wanda ya zagi sahabi na to tabbas wanda ba shi da imani ya rasa imani saboda ya zagi sahabban manzon Allah saboda haka abu ne saboda lokaci saboda lokaci girmama sahabban manzon Allah wajibi sai abu da ƙarshe da zan ce insha Allah a cikin wannan shine a girmama hadisan manzon Allah ki kuma su girmama hadisan manzon Allah mun zo zamani wanda wata musiba ta kullo mana cewa za a yi aiki da Qur'ani ba za a yi aiki da hadisan manzon Allah wannan kuskure ne mai girman gaske mu kula kuskure yadda za ka yi aiki da Al-Qur'ani malamai sun zauna sun tantance hadisan manzon Allah wanda suka kamata a yi aiki da su to babu wani dalili ko hujja da wani zai zo ya ce a ajiye hadisan manzon Allah ba za a yi aiki da su ba shi da wani dalili ya dogara da zai tabbatar mana da cewa mu ajiye wannan maganganun da suke ƙara bayyana mana Al-Qur'ani mu ajiye su mu zo mu ga Qur'ani da wace wasila za mu fahimci Al-Qur'ani da wani ilimi da wace kwakwalwa hadisan ba mu fahimta su ba sai da al'adari da mai nawa'i da mai isiya da risala suka zo suka gaya mana da ya tsarki da ya albara da ya imani da ya kaza da ya kaza amma a zo a rasa idan aka ce ka wannan da hadisi to ana nufin ba kawai da adadi da wannan sa ake ba dan wani karni ne zauna ya rubuta ba an tansa ake a maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibin mu ne yi aiki da hadisan manzon Allah wannan tilas ne wajibi ne illa ya ta a cikin aiki da su akwai sahihai a sahihan ma da sai da suka zauna suka tace suka rage ga daraktar ilimi yana lura malami ne da hadisi na yankan wanda ire-iren su cin a baya sun yi aikin tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata ya aiki da su a manhaji ko masharar na sufaye in na ce sufaye dukkan malaman da kuke gani a nan a zaune kowanne da dalikarsa ni dalika ta tafiya malam kaza to su ne sufanci to in ka ji wannan to dukkanin wani malami na sufanci shine duk hadisin da ya taba martaba da kima ta manzon Allah ko ya gidan manzon Allah ko iyayen manzon Allah ko wannan hadisin da kuma wannan rayuwa duk hadisin da ba kiran manzon Allah yake ba mutunta ɗan gidan manzon Allah yake da ɗaukar sha'anin dare da su ba ajiye shi amma hadisan da suke girma manzon Allah suke ƙara bayyana mana imani da hukunce-hukuncen addini wanda suke dace suke daidai da Alƙur'ani wanda su ne abin ɗauka a yi aiki da su Allah ta baraka wa ta'ala ya samu dace Allah ubangiji ya samu cika da imani mu tashi da imani a ranar gobe kiyama dan wannan zamanin da ya lalace siyasar addini ce ta kullo duniya ba iya da ke da siyasar addini siyasar addini shine wani da wani tare da sabanin ra'ayi za su haɗu don su naka sawari ba tare da za su haɗu ne don ciyar da addinin Allah ba tare da cewa Allah ya umarni wata sun bi hamdi mai jami'a wala ta tabaraku wala tabaraku wa haɗe kan wa haɗu a igiyar Allah tabaraka wa ta'ala tana da gaba amma kuma ya kama kungiyarsa kuma sannan a zo a ce yanzu ana ta an wurin kiristoci ake zuwa ba dai ba ne amma dai a tsaya ba gida ta haɗu tukuna da musulmi wane ya da ganin wani kafuri ne wane ya da ganin wani kaza ne sannan sai a kirawo a zo a yi tafiya da baki da wannan wajibi ne a dukkan musulmi su haka kai wasu yan kula malaman mu dai su dage ku dage malaman mu na masallatan unguwanni mu dage saboda ci lafiyar da mutane da fatakar da su kada mutum ya je rasu imaninsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.